Ka yi transfer daga bankin ka zuwa wani banki, kuɗi ya fita kuma sannan ga receipt ka fitar. Amma wanda ka tura kuɗi ya yi ƙorafin cewa bai ga kuɗi ba. Za ka yi abu guda biyu. Na farko, ka tabbatar cewa suna da ya baka da lambar account ɗin da ya baka daidai ne. Sannan abu na biyu kuma, ka ɗan yi haƙuri ka ɗan tukunna. Shi kuma wanda aka tura kuɗi, abin da zai yi shi ne, ya tabbatar cewa sunan da ya tura da lambar account ɗin da ya tura da bankin daidai ne. Idan haka ta faru, shi ma ya ɗan ƙara haƙuri zuwa wannan lokaci kaɗan. Wato alal aƙalla awa 24 zuwa 48. Idan suka cika, kuɗi ba su shiga account ɗinsa ba. Shi kuma wanda ya tura kuɗi ba su dawo account ɗinsa ba. Sannan kuma wanda aka tura kuɗi ya tabbatar cewa kuɗi ba su shiga account ɗinsa ba. Waye kamata ya shigar da ƙorafi? To ga amsar anan. Kai da ka tura kuɗi daga bankin ka zuwa wani banki wanda yake ba naka ba, bayan ka tabbatar da cewa suna da banki da kuma lambar account ɗin da aka baka na wanda za ka tura wa kuɗi duk daidai ne. Ka tura kuɗi sun fita ga receipt, amma kuma kuɗi ba a gan su shiga account ɗin ba. Idan ya kai awa 24 zuwa 48, kuɗi bai dawo account ɗinka ba, sannan kuma wanda aka tura kuɗi ya tabbatar cewa kuɗi ba su shiga ba, to kai ne za ka je bankin ka shigar da ƙorafi. Kai kuma wanda aka tura kuɗi, kana buƙatar kai abu guda ɗaya wanda zai tabbatar da cewa kuɗi ba su shiga account ɗinka ba, shine ka samar da account statement, wato transaction history na abin da ya faru a account ɗinka tun daga lokacin da aka tura ma kuɗi har zuwa lokacin da za a shigar da ƙorafi. Wannan zai nuna cewa kuɗi sun shiga account ɗinka ko kuma kuɗi ba su shiga ba. Idan kuma kana so ka fitar da account statement, wato ba tare da ka je ka sha wahala a banki ba, ka bi dogon layi, to ka kalli saman nan na sanya bidiyo wanda zai nuna maka yadda za ka fitar da account statement ta wayarka ba tare da ka sha wahala ka je banki ba. Idan ka fitar da wannan account statement ɗin, sai ka tura wa wanda ya turo ma kuɗi. Kai ba za ka shigar da ƙorafi ba. Wanda ya tura kuɗi shi ne zai shigar da ƙorafi, sannan kuma shi ne bankinsa zai mai masa da kuɗinsa ko kuma kuɗi su shiga. Abin da ke faruwa shi ne, duk sanda ka tura kuɗi daga bankin ka zuwa wani banki wanda yake ba naka ba, suna zuwa ne wato ta hannun NIBSS. NIBSS shi ne ma'aikatar da ke karɓar transfer daga wani banki zuwa wani banki wanda suke ba banki ɗaya ba, wato Nigeria Interbank Settlement System, shi ne NIBSS kenan. Su ne suke karɓar kuɗi daga wani banki zuwa wani banki. To don haka idan kana da ƙorafi, kai da ka tura kuɗi kai ne kamata kai ƙorafi ba wanda aka tura kuɗi ba, idan har sun tabbatar cewa kuɗi ba su shiga account ɗinsu ba. Idan da neman ƙarin bayani ko tambaya, mu haɗu a comment section. Idan kuma ka ga wannan bidiyon ya amfane ka, to kada ka rike shi, ka yi liking, ka yi subscribing, sannan kuma ka share saboda sauran mutane su gani su ma su amfana ko sa huta da wahalar zirga-zirga. Mu haɗu a bidiyo.